ƙara lafiya ku ne tubalin arewa, in banda kun gina da mabiya ba za su kai ba. Sarakunan arewa martabar kuna nan, Allah ƙara lafiya ku ne tubalin arewa, banda kun gina da mabiya ba za su kai ba. Jalla wahidin Allah mai dare da rana, ka bani kariya kar makiya su zo su cin mini, ko abin na kan waƙar ma akwai misalai, kar ku ɗauki waƙa wasa a kulle yaumina. In ka ji ana ce maka fada ɗan uwana, ma'ana masarauta ce a kulle yaumina. Ita ko sarauta ɗaukaka ce kwata Allah yake baiwa wani sako wasu cikin halittu. A halittar ko dai ta haɗa batun mutane, hadda aljanu, dabbobi da masu tsaye. Sarakunan arewa martabar kuna nan, Allah ƙara lafiya ku ne tubalin arewa, banda kun gina da mabiya ba za su kai ba. In ka duba ƙwaro da tsutsa ka ji ɗan uwana, saurare ni zan kawo maka dubban misali. Ka kalli zaki a dawa sanin alal haƙiƙa, za ka gane shawo sarki cikin tsuntsaye. Kai ka duba tururuwa a ƙasa ciki na ƙwari, za ka gane sarautar babatun alaye. Ku duba kifin da ake kiransa suku-shuku, za ku gane sarautarsa akwai misalai. Dukkanin waɗannan suna yin sarautarsu cikin halittunsu, balle mu cikar mutane. Sarakunan arewa martabar kuna nan, Allah ƙara lafiya ku ne tubalin arewa, banda kun gina da mabiya ba za su kai ba. Akun a tashi yaro yakan zamo ko babba, rayuwar arewar mu za ta ɗauki saiti. Da ba karatu kuma ba rubutu, zan kira da jahilci ne a ɗan tsakanin. Tunda ba haramuna kuma ba halalin, kowane bakin wuta akwai hayaki. Za na ɗauki gauta na kira shi jane, duk duhu na jahilci ba batun kwatance. Za na ce ko daura a ɗan tsakakunan nan, su suna da tsari na su gidan sarakai. Sarakunan arewa martabar kuna nan, Allah ƙara lafiya ku ne tubalin arewa, banda kun gina da mabiya ba za su kai ba. A nan arewar mu kafin ma zuwan bature, mun zamo cikakkun 'ya'ya jinsin mutane. Tun zuwan larabawa mun ka samu 'yancin sanin halin cikakkun jinsi irin mutane. Mun ka samu addini, mun ka san sana'u, mun ka sanya ake mulki cikin mutane. Mun ka san da al'ada a gami haɗi da yare, mun ka san da kayan sawa cikin mutane. Lokacin baturan bai san da mu ba ma ba, mun ka samu wayewa mu a nan arewa. Sarakunan arewa martabar kuna nan, Allah ƙara lafiya ku ne tubalin arewa, banda kun gina da mabiya ba za su kai ba. Muka zama musulmai muka ɗauki manzan Allahu, babu mai kushe shi mu je mu kwanta. Abun kwane ma'anan mun ka samu salsa, an kwaje fa agwagwa can cikin ruwanta. Zan kira ko 'yan sarkin nan labi ta baya, don kwa an kwaikwayo kanki da kallabin nan. A hankali ko wayewar mu take ta yaɗo, har ya kai garin nan da ake kiransa Gobir. Mun ka san da kanmu muka sanya tsarukanmu, da za ya zo da daidai da ɗabi'ukan ƙasar mu. Sarakunan arewa martabar kuna nan, Allah ƙara lafiya ku ne tubalin arewa, banda kun gina da mabiya ba za su kai ba. Akun a tashi sarakan mu suna ta yaɗo, shugabancin
sarakan nan yana ta yado. An ka samu shiyoyi a nan yankin arewa, ko ina sarakan su ne ginshikin su. Mu a nan Kano Bagauda dan bawa zaki, mai farauta shine sarkin Kano na farko. Daura nan da sarki, Zaria da sarki, Barnama da sarki Shehu na Barna farko. Duk arewa sun samarwa da kansu sarki, sun ka jajirci sun samar da cigaban. Sarakunan arewa martabar kunanan, alƙara lafiya ku ne tubalin arewa, banda kun gina da mabiya ba za su kai ba. Tunda fari mun samarwa kan mu aikin yi, akwai sana'o'i da yawa cikin mutane. Don kuwa muna noma, kiwo muna yi, rini da jema mu kera a cikin mutane. Wanzanci muna yi, sassaƙa muna yi, ciniki na bayi in ana batun mutane. Dukkanin kuɗaɗen namu muna kwasa su ta hanyar sana'o'i na cikin mutane. Dukkanin sarakanmu suna kwasa mun kuɗin shiga ta hanyar haraji ta cikin mutane. Sarakunan arewa martabar kunanan, alƙara lafiya ku ne tubalin arewa, banda kun gina da mabiya ba za su kai ba. Suka samar da cigabanmu har garuruwanmu, sun ka zama jajirtattu a shiyukanmu. Suka gina kanmu har garuruwanmu, kar mu manta matasa da gudunmawarsu. Sun tsaya tsayin daka adan suka rakanmu, ko da yaƙi ba sa baya don cigabanmu. Har akan gwabza yaƙi a kashe mutane, sai kowane ya kare kansa da magarinsa. Ana dabo ana dai tafiya a hankalin nan, turawan duniya suka zo da kasuwanci. Sarakunan arewa martabar kunanan, alƙara lafiya ku ne tubalin arewa, banda kun gina da mabiya ba za su kai ba. Duka sai mu dumbula domin mu raya al'adar mu, cikar mutum ne asalinsa dan uwana. Tunda Hamisin yana nan sheshen nasara kai, yana ta bibiyar al'adar 'yan arewa. Sarakunan arewa martabar kunanan, alƙara lafiya ku ne tubalin arewa, banda kun gina da mabiya ba za su kai ba. Suka zo ko sun ka san komai cikin yankin arewa, sun ka koma sun dawo da salo na yaƙi. In na ce tun farko sun zo leƙen asiri, kar a ce na ƙarya aje ayo tunani. Sun ka zo da sojoji a kai ta gabza yaƙi, su da soja mu kuma dama akwai farauta. An kashe mutane da yawa a nan arewa, sun fi ƙarfinmu aka yo ɗauki ba daɗin nan. Sarakunanmu sun yi jira don su ceci ransu, duk da haka sai sun bi su sun yo bigewa. Sarakunan arewa martabar kunanan, alƙara lafiya ku ne tubalin arewa, banda kun gina da mabiya ba za su kai ba. Suka ci mu da yaƙi sun sa'ar mallakar arewa, dama kudinta su ce mallakar su. Sun ka haɗe arewa har da makudin nan, mun ka zama Najeriya ƙasa guda ɗaya. Sun ka kafa sarakunan da su suke so, sarakunan sun ka karɓi ragama ta baya. Sun ka fara aiki gami haɗi da aiki, sun ka shimfiɗa ƙafarsu suka yau zamansu. Dukkanin arzikinmu da ma kuɗin shigarmu ya koma hannunsu, suka sanya tsarukansu. Sarakunan arewa martabar kunanan, alƙara lafiya ku ne
ƙasar mu asalin mu Allah ya sa mu cika da imani amin